Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke duniya, don Allah mai sauraro, da mu so da ku sa ku kalla wannan cikakken bidiyon gabaki daya. Duba da cewa marigayi Kamal Baba kowa ya san shi ya fice da gefen barkwanci. Wannan cikakken bidiyon Kamal Baba wanda yake dauke da wasu darasi da dama wanda ba a san da su ba, san da bayan rasuwansa tukunna wannan bidiyon suka fito. To mai sauraro da musu da ka sa ka kalla wannan bidiyon gabaki daya. To masu sauraro domin sake muku wannan cikakken bidiyon kamar haka, da mu so da ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Kamalu, sai ka mutu Kamalu. Dan Allah kar ka mutu, dan Allah. Kamalu, Dan Allah kar ka mutu ka wani. wallahi ka Jarailu ya zo. Tafiya a baya babba, mutuwa ba yaro babba, dan adam ba komai ne ba, dan adam ba kowa ne ba. tafiya a baya babba, Mutuwa ba yaro babba, dan adam ba komai ne ba, dan adam ba kowa ne ba. Ka tayi yaro na, kar ka tara kowa, ni ma tara da kansa, ni ma da kaina tara. Ba ka ganin wannan 'ya'yanka za su wahala ba ka tara musu ba? Ba dan ni ba dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai like kai comment sannan kai share.